sharri kare ne. Ana nan fa idan ya bude shago tun safe har rana ta faɗi ba wanda zai kawo masa aiki. Idan kuma kaga kwastoma a shagonsa to tabbas baƙo ne, ko kuma irin ƙauyawan nan da ke zuwa ba su san halin kowa ba. To, idan Abukir ya buɗe shago sai ya koma can shagon makwabcinsa wato Abusir ya zauna. Da yake yana hango shagonsa daga cikin shagon makwabcinsa. Idan ya ga kwastoma ya zo sabo sai ya taso ya zo ya tarbe shi. Idan kuma ya ga kaya aka zo karɓa sai ya yi zamansa cikin shagon nan. Har mai kaya ya gaji da yawo ya gaji da tsayi ya tafiyarsa. To fa, ana cikin hakan ne Abukir ya sai da kayan wani mai zafin rai. Da mutumin ya yi zuwa bai samu kayansa ba, har ya kai idan ya zo baya samun Abukir. Hakan ya sa ya kai ƙara kotu. Alƙali kuwa ya aiko masinja da niyyar a tafi da Abukir. Amma haka masinjan nan ya zo ya ta neman Abukir bai same shi ba. Daga ƙarshe sai ya jawo shagon Abukir ya kulle. Sannan ya faɗa ma maƙotansa idan Abukir ya dawo ya je gurin alƙali ya karɓo makullin shagonsa. Ashe duk abin da ake yi Abukir yana can cikin shagon Abusir yana kallon abin da ake yi. A nan fa Abusir ya ce, maƙocina me yasa kake wasa da sana'arka ne? Duk aka kawo aiki to ba za a kwashe lahiya da kwastomanka ba. Ya kamata ka dinga kulawa. Don haka yanzu ka tashi ka je kotu, ka kai wa mutumin nan kayansa, ka anso makulli ka buɗe shago ka ci gaba da sana'arka. Nan fa Abukir ya ce, wallahi an sace kayansa. To Abusir sai ya ce, haba, kamar dai kai kaɗai aka raina a kasuwa? Duk wanda ya kawo ma aiki sai ka ce an sace? Kai dai ka faɗa min gaskiya, a ina ka kai kayansa? Nan fa Abukir ya sunkuyar da kai, yana susar ƙiya kamar wani mumini. Ya ce, wallahi abokina, kayan nan sai da su nake yi. Amma idan suka zo sai in faɗa musu an sace. Sai Abusir ya ce, haba abokina, ai wannan bai dace ba, kuma babban zunubi ne kake aikatawa. Kuma Allah yana fushi da mai aikata zunubi irin wannan. Sai Abukir ya ce, ba wai ina sayar masu da kaya ba ne domin son rai. Ina saidawa ne saboda talauci ya mun katutu. Gaya ma yanzu ko aikin an rage kawowa. Ina saidawa ne in je in samu abin da zan ci da ni da iyalina. A nan Abusir ya ce, abokina ai ba kai kaɗai ba ne. Ni kaina wani lokaci shagon nan da ƙyar nake haɗa na cefane. Ga dai na iya aski, amma a haka mutane sai su ta tsallake shagona suna zuwa wani shagon daban. Wai don shagona baya da kayan alatu, sai ka ce kayan alatun ne za su masu aski. To ni da nake talaka ina neman abin da na ci, ina na ga kuɗin da zan sa kayan alatu a shagona? Nan fa Abukir ya ce, ni a ganina kawai idan ka yarda mu shiga duniya mu ga abin da Allah zai bamu ta hanyar sana'o'in nan namu. Tunda dai duniyar ga ta'assamadu da faɗi da yalwa, bai kamata mu tsaya inda za mu takura ba, tunda an ce motsi ya fi laɓewa. A nan fa Abukir ya ta jan hankalin Abusir har ya samu ya shawo kansa. Ya yarda za su shiga duniya su nema daga falalar Ubangiji.